bi ba uwa kamar kekin aiho sai di Aminu lalle ilahu ya gama sadi akan ki sai gida Amina. Rabbana kalikina dole in sako wahidin nan ce ke bani dama gunina. Rabbana aka dade ni himma har hikima in yo yabona, in yo baitika na fasaha gun mama kaka ganana, wato sayyida ce Amina banga kamar ki ummul nabina. Shehuwa ba a yau kamar ki har abada ba zan yo irin ki ilahu ya bai ba komai bai rage wa jahamul Amina. Salatul fatihi wa Aminu al-Mukhtaru da hadan Amina, kanin ka mai kamai mai ta masa al'ala abin so da kauna. Muhammadul Arabi shafina al-Mukhtaru bisu sayyidina, rabbi hadda alaika sa a salatin wanda kai wa mun hamina. Fari ka sa zara unana da sauran alayen nabina, rabbi sahabu ne na sako su murin si ba za na bar su, irin su Abubakar hadda Umar har Usmani Ali gunina. Jalutinin ma'aiki a waliyai ba irin su walla, kabar maula ya Ahmad Tijani kudubi ne masanin ta'ala. Shehi jiyali kamili ne al'arabi da ga rasula, baban Ishaq Abul Nazir maulana ya barhama kaula. Dai ladabi a gare ka kalla, ke share mini kulla har da shehi na hassane ni ba da barin ka imamu na ni da shehin nan bahulata ne mala Yusuf logo dogoni na. Wani bi ba uwa kamar kekin aiho sai di Aminu lalle ilahu ya gama sadi akan ki sai gida Amina. Na yi ladabi wanda ban taɓa yi ba gare ku ummul habibi, dole in kasta kai in bida izini a gare ku ai babu aibi. Kira da ki min lamuninki in miki baitika bi da biye, Gurati na hidima gare ku in ta yi muku har garabi, na zauna gaban ku ummul habibi, buri na hakan ne ku dubi. Zama da ku nake so Amina, ko da zan same ku gobe in ji min haka zan ji daɗi maulati sayyida Amina. Salamu alaiki ya sayyida zaɗin biyan ilahu jalilu, salamu alaiki ya sayyida yarjejiyan jalla jalalu. Salamu alaiki ya sayyida habiba ilahu ummur rasulu, salamu alaiki ya sayyida imamati har ma nasu kullu. Ke shaide ki zo da halalu, su wanki ne muka san jamalu. Dole a sauko ɗan larabawa, to alheri ku ke ribawa, ko a kiyamu sai kun yarda kan abamu ummul nabina. Na Amina zababbiya ce shalele ga Allahu hakku, ke shaide da yau har da gobe duniya da kiyama taku. Duk wani girma ko mukami na aka san ku, duk wani mulku ku isa take kas da kai ta yi ladabi Amina gare ku. Babu abin da yake gaban ku,
naku kun yi gaba ba irin kunana to daidai a koli amina dole a bi ku ayi biyayya mulmun amin na gunina dole a bi ku ayi biyayya idan ana son arabauta da su ilahu ke ji ku duba ko a kiyama suke da gata don girmanta ba a misali yadda ta so hakan za a yi mata idan ta zantar haka za a yi ba mai musawa gwanata in ta baka ka samu kyauta wannan ranan ka wadata haka in ta hana ka ba mai baka talakan lahira ka zamo ka ku kama amina domin ku dashe don ku rubuta yayan uwana ku da bi ba uwa kamar kekin aiho sai di aminu lalle ilahu ya gama sadi a kanki sai gida amina ni na sallama wa aminatu har abada ke ni na kama dumrin si dukkan wuya ke zana biyo har a kiyama na san ku ne masu iko ranan babu wani kumama ku ne masu Allah da annabi ku ne masu zara azima a sai komai dunna ku nema kuke da mulkin ko ina ma kuke juya komai gunata tun a dani na fahimta sirrin ilahu dunna ta ne abinda ta so hakan za ta nana bai ki sarauniya kin fi kowa babu irin kike shi a koli ba a misalta ki da sauran mata don ba su kai misali duk mulkin mu ce ko mukami tana a kasance mai kyau na hali don ke she ummun nabina wanda ta haifi manzo rasuli ina nufin dahe wakili na rabbana imamul kulli muhammadul arabi habibi madafar bayi hadda rabbi imamuna sannan shafi da shafi'un nasu ya sayyidina wace da da'irin naki ne kowa ya san an san fa babu da danki ilahu ke yin fari yake burga irin shi babu haka ya so bai yi da sani tun farko tun babu gaibu ita ma haka nan ba irinta har abada ummul habibu yar wahabi sirrin rabbu to a gidanku ba mai aibu kin gida banya imamiya daidai masu biya haka ilahu ya so ya yi kowa zai kuce zaɓin gunina muradina na kare cikinku na manta komai sai ji daɗi na tabbata kan bawa na kunai hidima na hadda baiti ku yarda da ni ku yi min masauki nan a gidanku kan nai wafati ka tare gaban ku har abada ku yi mini haka ya maulati burina ku ne imamati Usaini ne ba zan bar gunati duk inda za a sa ta sani ba na so ta kaura ta bar ni na riga na sallama ne akan gini ba zan waiwaya ne ba zan ki ku har abada ne ba mai kin ku sai majanuni ko kuma munafiki shaidani ko kuma kadiri mazinani duk makiyin ku sai yau na dama don zai fada a jahima masoyanta ne masu kima za a gane ranar kiyama kar
karbi baitika na umma ya fi laifika na da girma Husaini Ali ni na yi baitotin fagin yabon mun hamina Nabi ba uwa kamar kekin aiho Sayyidi Aminu lalle ilahu ya gama zaɓi akan ki sai gida Amina